to masu kallon to bacin an gama damban dan Sama'ila shagon dan Sama'ila Khalifan sai kuma ga damba ta shigo tsakanin mai bulala da kuma dan buci to masu kallon ga dai wannan wasa to masu kallon ga dai wannan wasa ga dai wannan wasa ga dai wannan wasa nan tsakanin dan bucin da kuma bahagon mai bulala kada kuma ta dai masu kallon mai farin wandan shine dan buci daga bangaren arewa shi kuma mai safa hagu da dama shine bahagon mai bulalan daga bangaren gurmada to masu kallon mu ga dai wannan wasa nan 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 ga dai wannan wasa to masu kallon mu ga dai wannan wasa ga dai wannan wasa nan ga dai wannan wasa nan ga dai wannan wasa nan to masu kallon mu ga dai wannan wasa ga dai wannan wasa nan masu kallon mu to masu kallon mu to masu kallon mu ga dai wannan wasa nan tsakanin dai dan bucin da bahagon mai bulala to masu kallon buga galin nan an ɗauko kiɗansa shi ma ya tafi to masu kallon mu ga dai wannan wasa nan duka dai ranar bikin karramawa ta bikin ajo ne na dan buci da gali a nan birnin duko ake kazamin wannan damban to masu kallon mu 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 ga dai wannan wasa na ga dai wannan wasa na ga dai wannan wasa to masu kallon mu ga autan mamman nan za su fara wannan dambe shi ma da shi da Costa to masu kallon mu Kwastan din ne a tsakiyar fili da shi da autan mamma to masu kallon to masu kallon ga wannan dambanan an take tsakanin autan mamman din da kuma Kwastan masu kallon ga dai wannan wasa da Kwastan ne da kuma autan mamman to masu kallon mu ga dai wannan dambanan tsakanin autan mamman din da kuma Costa kada kuma ta dai mai gajeren wandan shine autan mamman shi kuma mai wando jeans din shi ma gajere da safa a kafarsa shine Costa daga kudu kallon mu ga dambanan kuma ya koma rago-rago tsakanin Kwastan ɗin da kuma autan mamman ɗin masu kallon
gashi nan sun so su yi ragon amma an rotse. To masu kallon mu ga dai ragon nan an ƙara dawowa. To masu kallon mu kwastan din ne dai da autan mamman din gashi nan ana fafatawa, gashi nan dai ana ƙara fafatawa tsakanin dai autan mamman din da kuma kwastan din. To masu kallon mu, to masu kallon mu, to masu kallon mu ga dai wannan wasa nan autan mamman din da kwasta, autan mamman din ne dai da kwasta, autan mamman din ne dai da kwasta. To masu kallon mu, to masu kallon mu, to masu kallon mu, to masu kallon mu ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan tsakanin autan mamman din da kwasta din. To masu kallon mu, to masu kallon mu. Masu kallon mu kada ku manta dai ranar da ake yi wa na dada da kuma gali ajo ne a nan birnin Dukko. Wannan dambaye suke zuwa muku daga gidan damban dan Sokoto. To masu kallon mu ga wannan dambanan an ƙara zuwa turmi na biyu tsakanin shi dogon autan wai da kanin shi autan mamman din da kuma kwastan din. Masu kallon mu, to masu kallon mu, to masu kallon mu ga amaryan nan za a sake yi dai tsakanin kwastan din da kuma autan mamman din. Ga dai wannan wasa nan an dawo tsakiyar fili. To masu kallon mu, to masu kallon mu ga dai wannan wasa nan, to masu kallon mu ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan tsakanin kwastan din dai da kuma autan mamman din. Kada kuma ta dai mai gajeren wandan ja shine autan mamman daga bangaren arewa. To masu kallon mu ga dai wannan wasa, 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 ga dai wannan wasa. To masu kallon mu, to masu kallon mu bace an gama damban autan mamman din da kwastan sai kuma ga damba ta shigo da Alin Ali na kudu da kuma dogon magaji daga gurmada. Dogon magaji daga gurmada shine mai gajeren wando baki, shi kuma Alin daga bangaren kudu shine mai wando fari da dan jaja daga jiki. Masu kallon mu, to masu kallon mu, to masu kallon mu ga dai wannan wasa na, ga dai wannan wasa na, to masu kallon mu. Ga dai wannan wasa nan tsakanin dai dogon magajin da kuma Alin masu kallon mu. Gashi nan an raba rana an take. To shi nan kowa yana jinjina hannunsa. akwai jambon naira 10,000 da autan da Alin. To masu kallon mu, to masu kallon mu, to masu kallon mu ga dai wannan wasa na, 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 ga dai wannan wasa. Masu kallon mu ga Alin nan an ɗauko kiɗansa ya zo gurin mai kiɗa ya juya. To masu kallon mu ga dai wannan wasa nan an ƙara dawowa tsakanin dogon magajin da kuma Alin masu kallon mu. tsakanin dogon magajin da
alin masu kallon mu. Mai farin wandan ne da jaja shine alin daga bangaren kudu, shi kuma mai wandan baki da fari daga jiki shine dogon magajin daga bangaren gurma da masu kallon. Gashi nan ana fafatawa, gashi nan ana fafatawa, gashi nan dai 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 ana fafatawa. Ga wannan wasa